Yadin. Shagana na mutuna. Ga sanan sun kaba. Ego cece mai kyan ya fefa no. Hannuwa take dai. Oh. Ana aiki a huce. Sani Abu ya fara wannan koko tashi da ya saba. Da haka ne sai ga ya kirif ya shige ya samu kafa. So dai tebo da Buhari. An gama kai da hannuwa. Haka ne. Arbitire mu guje. Ani shiga guje arbitire shehu guje. Wallahi na ko ke bargano. Ai kokowa. To, ani kullo ka sati fofo. Duka an ba su kashe. Ida me ni ka sati fofo. Ya dinga. Na rashin kokowa. Aran mu haudan. Haka ne. Wallahi. Ba sa kokowa. Muna zuwa kama ba mu zuwa ake yi, ana yi kama ana yi. Amma ba yin ake ba. Aha. Kaga yanzu kai an fara. Hadi hino kai kuka no gano. Wallahi. Janvier na nema kutsa. Janvier na nema kutsa. Janvier na nema kutsa hankali. Hankali Sani Abu ba karamin dan kokowa bane. Hankali Janvier. To Janvier. Sani Abu ya ma gajarta. Hankali sai hankali. Sani Abu ya samu kawai Janvier. Hankali Janvier. Hankali Janvier. To. Sorry yeka bonde bonigo. Afokul gola sabu. Hankali. Janvier. To. Bari mu jira alƙalai. Irga ga bakar fage. Abinda alƙali zai ce. Ina Sani Abu Zari. An ce Sani Abu ya kada. On est parti à la vidéo pour visionner sur les deux angles. Et après avoir visionné, et effectivement, l'arbitre a raison, la victoire revient à Sani Abu de Maradi. Maradi Kaikai. Sani Abu, salam alaikum. Jama'a salam alaikum de la Coupe RTL. Sani Abu de Maradi, champion. Wannan kokuwa da ta yi tsakanin wannan kokuwa ta Sani Abu da Javier. So kai sano ban entraîneur King Tilaberi ya yi da an ba da tayi ya ce ya yi reclamation cewa a bashi tayi abin da ya rubuta cikin takardar shi ya ce gwiwan hannu na 'yan kokuwan shi ɗaya ne ya fadi. Mu kuma da muka je tele mun gani gwiwan hannu da tuburbai. Coupe RTL 2024. Sani Abu. Maradi Sani Abu. Mun gode. Champion Coupe RTL 2024. Sani Abu. Coupe RTL ya ta Maradi. Oh. Sani Abu ya kada Usman Hassan Janvier. To, Diba. Digodi. Effectivement, c'est Janvier ya fara kaiwa. Yadi. Haka ne Janvier ya riga. Madalla Yusufu Mumuni. Yusufu Mumuni di wala rana ti. Haka ne Janvier ya riga. Haka ne. Di wala. Haka ne. Dangalop. Shi yayi dauka amma kuma shi ya fara kaiwa. Wallahi. Ingano jin ko ganda ya. Shi yayi dauka lalle amma shi ya fara kaiwa.